Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kama aiki a matsayin shugaban majalisar gudanarwa ta hukumar FAAN. Bayan kama aiki a jiya Laraba, Ganduje ya bayyana cewa shi da sauran abokan aikinsa za su yi aiki tukuru domin bunƙasa hukumar FAAN. Ya ce za su duba kundin dokokin hukumar kula da filayen jiragen sama domin tabbatar da cewa ba su ƙetare iyakar doka ba. Masu sauraro kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu ta kawo ƙarshen shekaru 13 da hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa FAAN ta yi babu majalisar gudanarwa. Ministan harkokin sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya kaddamar da majalisar gudanarwar ta FAAN wanda tsohon shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke jagoranta. Binciken da jaridar Daily Trust ta yi ya nuna cewa a shekaru 8 da Muhammadu Buhari ya yi akan mulki ba a kafa majalisar gudanarwa a FAAN da sauran hukumomin jiragen sama ba. Ganduje ya kama aiki a hukumar FAAN. An kaddamar da Ganduje tsohon gwamnan jihar Kano tare da sauran mambobin majalisar ciki har da manajan darakta na FAAN Olubunmi Kuku. Sauran su ne Durozi Duruwaka, Ahmad Ibrahim Suleiman, injiniya Nasiru Ma'azu, Omuzoji Okobo, injiniya TP Bembe da Bridget Gold wadda za ta rike mukamin sakatariyar majalisar. Ganduje ya sha alwashin cewa majalisar za ta yi nazari kan dokar kafa FAAN domin tabbatar da cewa ba su ketare iyakar da doka ta basu ba. A cewar rahoton jaridar Vanguard, ministan Tinubu ya ja hankalin Ganduje a yayin kaddamarwar da aka gudanar a Abuja. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya bayyana cewa yayin da muke kaddamar da ku muna fatan za mu haɗu mu ci gaba da samar da yanayi da zai ba fannin jiragen sama damar bunƙasa, ya haɗa sassa daban-daban na ƙasa kuma ya inganta zamantakewa da tattalin arziki a faɗin Najeriya. Keyamo ya buƙaci mambobin majalisar gudanarwa da su tallafa a hukumar ta FAAN tare da aiwatar da ayyukansu bisa yadda doka ta tanada. Ganduje ya yi magana bayan kama aiki a FAAN da yake martani. Sabon shugaban majalisar gudanarwa ta FAAN Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar da ƙudurinsu na haɗa kai da ma'aikatan sufurin jiragen sama domin ci gaban hukumar. Ganduje ya ce, a matsayina na shugaban wannan majalisa tare da sauran mambobi za mu taimaka wajen ɗaukaka wannan ma'aikata zuwa mataki na gaba. Babu shakka za mu yi nazarin dokar kafa FAAN domin sanin iyakokinmu don kada mu ƙetare doka. Na san wannan matsala ce da ke yawan faruwa tsakanin masu gudanarwa da shugabannin hukumomi da ma'aikatu. Mun fahimci hakan sosai, saboda haka ni da mambobin majalisar nan za mu tabbatar mun yi aiki bisa doka ba tare da zarce iyaka ba, kuma ba za mu zama marasa tasiri ba ta hanyar kasa cika ayyukan da ake tsammani daga gare mu, a cewar tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje.